Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron mu. A yau za mu tattauna da wakilin Zara Buhari. Wakilin Zara Buhari me zaka iya cewa a game da wata kalubalanta da wani bawan Allah yake wa Zara Buhari? Allahu akbar. Zara Buhari shugabar matasan matan Najeriya. Ai duk wannan kaji yana korafi a kanta. Bai yi hakuri bane ba, da yayi hakuri ka san dambu baya jin mai. Da bai hakuri wato ka san dambu da yake kasan kwano. Shi in aka zuba mai daga sama ne. To amma da za a yi hakuri in aka juya na kasan ma zai iya samu. Ai Zara Buhari shakundum ce ita. Bai wa da ta gaji mamata. Wadda duk abinda mamata take Zara Buhari ta dinka ta. Zara Buhari amare Muhammad Indimi, Ahmad Muhammad Indimi. Zara Buhari Aisha kundum ce, shakuri kundum. Ai duk wannan kaji na korafi a kanta. Da zai bada dama. Shi man aka juya dangu. Mace kila yana daga lungun kwano. Idan aka sakuto maza yi zuwa hima sami shi. Kuma me? To. Da ya sami ni watakila ne ma akwai caka aljihu na kila sai rataya mai wani abu. To kenan maganar da yake faɗa ba haka bane, wanda yake cewa ya je an yi wane ne da sauransu, wanda dai ba sai na kama suna ba. Allah na tuba to kuma ya je ya mi ne, ai na je ni mai ya je ya yi hotuna da ya yi waye kaza da kaza, to ai rabo ne. Ka san shi abin rabo ne, makocin ka biya mata ka maka. Na'am. Kai kuma da sai ma to cilan gadin awakai.